Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau ga wani sirrin tasrifi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Al'ummar faɗin duniya musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Ga wani sirri da kuke gani insha Allahu da aka fitar da kuɗin Kamaru, sefa ta Kamaru insha Allah da aka fitar da shi, kuma alhamdulillahi wannan aiki yana da matuƙar amfani insha Allahu, kuma za a iya cire kuɗi da yawa kala-kala, duk kuɗin da ake buƙata insha Allahu za a iya cirewa insha Allah. Kuma sha yanzu magani yanzu. In dai kuɗi kake buƙata, kana buƙatan kuɗi, to da izinin Allah ka mallaki wannan zobe namu na tasrifi insha Allahu, ko kuma ka bi mu ta WhatsApp ka ɗauki namba, in ka ga ka yi magana ba a amsa maka ba, ka yi magana da ɗayar insha Allah za ka samu amsa akan zobe na tasrifi ko wani aikin da ya shafi tasrifi. Kawai a hannu ake sa zoben insha Allahu, duk lokacin da ka so za ka cire kuɗi a aljihunka ko a kwano ko a jaka ko something makamantan haka insha Allahu. Wannan yana da matuƙar amfani, ta yiwu kana ‘yan tafiye-tafiye ka tafi ko daji ko wani waje inda kuɗi ya tsaya maka, ko motanka ba mai ka tsaya insha Allahu ba kuɗi a tare da kai, kuma ba inda za ka je ka abun nan ɗin kuɗi, to insha Allah za ka iya, in dai har zoben yana hannunka insha Allah, ko ya kai 100,000 nawa ne insha Allah za ka iya cirewa, amma shi ƙa'idarsa ba ya kai miliyan 1, amma 'yan dubu ɗaruruwa insha Allah za ka fitar da shi. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya, sannan muna aika da shi wasu daga ciki ma mun aika izuwa Ethiopia, izuwa Algeria, izuwa Mali, Niger da sauransu insha Allahu. Ga duk mai buƙata mutum ya ɗauki lambar mu ya mana magana a WhatsApp insha Allahu. Idan mutum yana buƙatar tasrifi na saukar da kuɗi, na saukar da dukiya take yanzu da izinin Allah, mutum zai iya tuntuɓa ta, domin shi tasrifi gaskiya ne. Mutane da yawa ne ba su fahimci tasrifi ba, shi ya sa suke faɗawa a hannun wasu ɓata gari har ake cutar su insha Allahu. Akwai dalilai da yawa da kuma hujjoji da yawa da kuma abu da yawa da mutum ya kamata a ce ya tantance kuma ya tabbatar dangane da tasrifi. To alhamdulillahi duk wanda ya mana magana insha Allah za mu yi ƙoƙari mu gaya masa wannan abubuwa, sannan kuma mu sa shi ya fahimci menene ake nufi da tasrifi da sauransu insha Allahu. In za ka samu ma za ka samu, muddin ka yi amfani ka yi aiki da mu insha Allahu za ka samu insha Allah. Ka yi amfani da kuma wannan dama insha Allah da kake saurara, kai da kake saurara ta yanzu da izinin Allah. A daure a mana subscribing, a yi mana sharing ɗin wannan sirri, kamar yadda kuka gani da wannan zoben aka fitar da wannan aiki insha Allah za ka iya fitar da naira, dala, gidan riyal, ringgit, jini, pounds, euro, dirham.